Amma gaskiya kai ka raina min hankali. In ban da rashin mutunta cin fuska, ka kalle ni jikawa. Ni zaka ce kana so? A yau da ma. Tuya ba zan ce ina son ki ba. A fatan Birni ne karatu fa. A university can Birni na zo na ce ina son ki. Ai taimaka maki ne. Na ce ina son ki. Kai dakata da Allah dakata. Wallahi daga yau daga rana mai kamar ta yau ka ƙara tare ni kan hanya. Wallahi ba akuya zan maka ba dan bunsuru zan maka. Taimaka maki zan yi, auren ki zan yi. Kai, me kake faɗa? An ce ma wannan sa'ar kace? Kai yaro, ai gadan arse fanna. Wannan matar manya ce, ta fi karfinka, kada mata surute. Santa nake, auren ta zai. Idan ban Kai, huce. jira. Kai baka ga yadda kake ba, kai yanzu dan karaman nan haka isa aure da zaka yi auren wannan. A yau da ma. Kai. Daga shi, ka dake shi. Kai ta dukan shi. Haba. Kyakkyawar yarinya kamar ki tsaya wannan dan lububun yaron ya zo ya dame ki ya adabe ki cikin gari. Na ƙara ga ya ci ubanka wallahi. Me kyau ce fake kin hadu. Ai da ka kyalle na huce haushin karnuka kan wannan yaron wallahi. Haba kana ta magana huce a haushin karnuka kai ba ga kyakkyawar yarinya ba dan karamin yaro ya zo ya adabe ta da surutu. Billahi sai ka ce kun ɗaya ta hita. Wallahi tai. Mun dame ki da surutu muna tun surutu ke kuma nan a garin wani gida kike ne dan Allah? Gidan malam Dabo. A'a gidan malam Dabo da wanda na sani? Yau ka san shi ne? Na san shi mana. Ina son ka ina ganin ka kai ne baka san ni ba. A nan garin kika sani? Gidan ka kuma dan wata kake zuwa. Kwarai da gaske ai kakata ce ai. Yanzu ma da kika ga mun shigo daga birni sako muka zo mu kawo mata. Insha Allah. Faduwa ta zo daidai da zama. Mai naƙuda ta samu katifa. Kwarai da gaske. Baki faɗa min sunan ki ba dai. Ina ta surutu. Gaskiya. Ina na Talatu. Talatu? Talatu. Kuma wala ga tabbin. Sunan yayi daidai da ke. Saboda da kaji suna Talatu to kyakkyawar yarinya ce. Gaskiya ne. Talatu tawa. Yanzu abin da ya kamata ai shine idan muka je muka huta muka aje jikunan mu zuwa anjima zan zo mu tattauna. Gaskiya ya kamata. To sai na zo. Kai. Mun yi farar tafiya. Ta yi man wannan. A wannan zuwa wannan binnin na zo a sa'a ba. Ta yi wa? Ta yi mu. Manomi? Ka san dai baka san gidan kakan nan tawo ba. Wallahi daga nan zaka koma Birni. Billahi lazi. Na ta nan yaki kake. Yaki? Dama kai dan fashi da makami ne? Kar ka manta cewa kawai da zaka yi ma aure muka zo. Na samu da zata a can zan ma aure ba anan ba. Wai kai shi ka koma dan fashi da makami ne? Ya za ai ka ga mutum da matarsa ka zo kana nema ka shiga tsakani. Mata ta ce fa. Mataka yanzu ku da shike ta daura aure. Ai ba za a bar garin nan ba. Sai an daura. Sai an daura da amarya ta zan koma gida. Da ganin sarkin fawa kuma sai miya ta zaki. Kwarai da gaske zaki ma cakwai. Mu je. Da ka nemo ta kawo min wannan. Amma na hina jawo karnukan nan ba. Aka na tuba abin nan ba. Ai da lokacin da aka yi wannan dugu-dugu da ya bace. Na sani haka. Na daɗe sanin haka. Allah na tuba ba. Ba dai ko dai zamani ne ki. Wato tsakani ga Allah. Akwai wani hanzari ba gudu. A gaskiya ɗanka jarumi ne na hakika. Amma ya kamata ka ƙara tsima yaran nan. Saboda ka san me yake faruwa ne? Wato abin da yake faruwa. Ka san shi ruwan da Allah ya baiwa. To za ga makiya sun sanyo shi gaba. Ba nan kullun kokarin su ga bayan sa. Sai yin ga maka wannan aiki. Yawwa.
To ai baka sani ba. Ba dan Allah ya sa zamani ya riske mu ba. Ai wannan yaron ko ban tsama shi ba sha nono. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko ban tsama shi ba ya tsumu. Haka yake. Amma a yanzu an gama. Ya dai kamata. Abubuwan da zan yi wannan yaron zai ba da mamaki. Zai ba wa duniya mamaki. Zai zama sadaukin sadaukai. Shi dai ne abin da ya kamata. An gama. Wato yadda na san tarihin gidanku. Kai, bari gaya ma. Lokacin da aka haife mu, mai gidanmu ke ake dama da yaro ya shekara 7 ko 8 za a je daji a kamo ƙatuwar kura za a kamo. A zo a yi muku da kure. Na kura. Kura ko kure? Kura! Kura ta sha magi. Wani irin magin? Kai kama wani bako sai tokewa kake yi. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Haba na je ka matso dan Allah. Gida fa ne nan fa sai togewa kake yi. Ko karnukan kake tsoro har yanzu ne? Kuma Allah kawai daga shigowa gari kawai sai ka sa karnuka sai 3,000 su biyo ni. Domin Allah alƙur'an kare na gani sai 6,000. A'a to ni na sanya suka biyo ka. Gashi kaza zaman na yadda hulata jakata ma yanzu naira 65 ina da cikin jaka. Kawai dai kai matsoraci ne in ba tsoro ba kawai daga jin kare ya haushi karuntuma a guje ka yadda jakarka hularka ta fadi matsoracin banza matsoracin woyi. Kare kake ji matsoro. Sannan ku da zuwa. Ina wuni? Ina wuni? Kuke tafi lafiya kalau. Wallahi yanzu muke tafi kaka ya gida. Lafiya kalau alhamdulillah ya aka baro su. Lafiya lau. Duk kowa da kowa lafiya lau. Lafiya lau. To madalla alhamdulillah kun sha hanya. Lafiya kalau alhamdulillah. Ban ruwa aka yi ne? Ban ruwa na gama ka ganta can waccan ta kadara a kuya. Ita sai ce giyar banna. In na bada ruwan ita in ta cika cikinta sai ta hana ƴan uwan su sha sai ta sa kai ta tunkuye ruwan ya zube. Ta hana ragowar su sha ruwan. Baba, to me zai hana tunda Allah ta mun zo a kama ta a yanka ta aiwa da ƙafi. Ni? A yanka akwai. Ni? A yanka ta. Wai kai me ke da maka manomi? Kai saboda tsabar kuɗanka daga shigowa zaka ce a yanka akuya? Kai haƙuri in mun fita yara an jima in siya maka balangu ka ci mana. Dan Birni. Na'am. Tare kuke da shi ne? Abokina ne wannan manomi kenan. Daga gida muka taho tare. Ai ɗaya ce da biyu. Ai manomi ne wannan na kirki. Wa, ni ai ina ga miki gaskiya magana babu ko in yi miki karamin takaddiri in ga miki karamin hasashe na. Idan ɗauki haihuwa. Me haka? Alƙur'ani in ci kilomita 60 ina noma. Ai kaka, shi wannan manomi da ke gani, ai dan gado ne, gado ya gun babansa ai. Manomi? Yan birni da dabara kuke. Wato da ka tashi tahowa sai ka taho da sarkin noma kenan. Dama baba ne ya turo ni kan batun magana gyaran gona. Shine sai ya bada dan kuɗin da za a ba waɗanda za su yi aikin. Ya ce dai in dai zauna dai kwana 2 har a gama sai in koma. Tunda za ku kwana 2 ga ɗaki can dama ka san in ka zo nan kake sauka. Nan nake sauka nan ba? To sai ku shiga cikin ɗakin ku je ku aje kayan ku yi wanka a kawo muku hura ku sha. Yawwa kaka, a dama farar nan ta ji nono. Kai ina son fura wallahi. Dan Birni na san halinka. Duk sadda za ka shigo garin nan sai an kawo min ƙararka. Haba kaka, ai ki gode wa Allah. Da jikan ki ba ɗauke ki ba ko sace ko kuma taɓa kayan wani ba na taɓa kayan kowa. A'a ba ka ɗauka don in aje dai ka ɗauka ba ka ‘yan ɗauke-ɗauke. Amma dai fa akwai bige-bigen mutane. Make wancan yaro wannan yarinya ta gitta kamar reta kaga ba daidai ba ne. Ba ni jin daɗin wannan al'amari. Dan Birni, don Allah ina roƙon ku arziki shi wannan aboki naka kaga ai shi ma jika ne waje na ko don Allah kakka bar shi ya jefe mutanen garin nan karnuka. Ka alƙur'ani na kare Ba za ka taɓa. Kawai sai hulata da jakata ina naira 65 a jakata ga hulata. Ka bari an jima in mun fita yara sai in siya maka wata mana sai ka saka. Yau wato. Uku ki yi haƙuri
duk abin da na hana shi denawa yake idan haka ba zai taba karan kowa ba. Za ka biya hulai. In za ka biya hulai. Mu ce ga ɗakin nan. Zo mu je gashi nan zo mu je. Kana ake shiga ko nan ne? Nan ne nan mana. Mutane. Jamana! Na cire ma hannun baka kai! Mai gida kuɗi ne wa'annan. Mun je garin yamma. Mun yi bincike mai gida. Kun bayan mun shiga garin. Mun yi bincike. Wannan mutum ya ba mu wahala. Ya ɗauki dukiyar tasa ya ya halar da mu fiye da yadda baka tani wannan mutumin. Mun yi bincike ba wanda ya fi wannan kuɗi a garin mai gida. Ga sunan kuɗi ne. Kai! Waye baka yi kwanta bani? Dan Allah kai mun rai. Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah kai mun rai. Dan Allah kai mun rai. Yan samari kama karo. Idan muka shiga gari da kuɗin garin da matan garin da dabbobin garin da duk abin da aka mallaka garin namu ne. Ba mana gardama. Ku ce ku kashe mashi. Tashi mu je. Ka cire ma hannu. Tashi mu je. Baka tashi. Ja ka ce. Chai, rayuwa kenan. Gani nan a gabanki, amma baki iya zuciyata ba ta nan wurin. Na tafi na shiga wani duniyar so, na shiga sauki na soyayyarki. Ni ma fa na jima ina son ka. Dan a duk lokacin da ka zo ƙauye ka koma Birni, sai na je gidan goggo mai dan wake. Amma ba ta gane son ka nake ba. Ni kuma ban nuna mata ba saboda ka san alkunya. Gaskiya ne, amma na yi matuƙar sa'a. Ai da a ce tintini na san cewa kina so na. Zama me zan yi a Birni? Ai tuni zan nan na ɗauki kuna na in dawo nan in tare. Ba ni barin ƙauyen nan sai an ɗaura. To shikenan. Yanzu ina son ki faɗa mana gaskiya. Samarin ki nawa a cikin garin nan? Bana ce ba. To shikenan. Na dai ji. Ba ma dai sai kin faɗa ba. Yanzu dai abin da kawai nake so shine ki yi mana alƙawari. Ba za ki sake kula kowane saurayi ba sai ni. A dan Birni. Daga nan sarkin bawa sai miya ta yi zaki. Ai na bari in ga kamun liddanka. Kada in zo in yi sakin na hannu kamun na guje. Yu ake kin riga kin kama. Kin riga kin kama na a hannu. Me ya rage? Kawai fa abin da ya rage shine manya su zo su haɗu su yi magana a zo a shafa fata. To shikenan kin ga yanzu da na shigo da niyyar kwana biyu na zo. Idan aka gama aikin gona na koma. Amma ba zan tafi ba sai na yi sati saboda ke. Kuma idan na koma Birni insha Allah ko ban dawo da warba da kaina zan aiko maki da waya wadda za ni dinga kiranki muna magana ko kuwa? Haka ne. Na gode. Ina son ka. Ima ina son ki masoyata. Dagash Sound Studio. Hayyasa. Sama yan mata. Hayye. Mata. Sama. Sama yan mata. Hannuba. Churubanda. Mata. Ayya. Sama yan mata. To ku daura zane mata, ku yi rawar ku ta sha kallo. Ku daura zane mata, ku yi rawar ku ta sha kallo. Ku daura zane mata, ku yi rawar ku ta sha kallo. Kiɗan da na yi salon mata ne sai ku dau aniya. Mata na ina sheku da ke gyara dukaniya. Gare ku na yi shiri, kuna da tasiri. Aminu na ku daga tilas in doka wanga kiɗan mata. Ku daura zane mata.
Ni ne na Aminu A Dagash, kamar yadda kuka sani jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sannan kuma mawaki. Ga masu bibiya ta da masu son su bani waƙoƙi da masu son su ɗauke ni domin nishaɗantar da su wasan biki ko suna ko birthday ko na siyasa ko kuma wani taro na musamman, to ƙofa a buɗe take. Na shirya tsaf domin na nishaɗantar da ku. Ga nambobin waya ta kamar haka: 090 99 92 82 92. Na gode. Salon ku yau na riko mata ban so ku bar naka. Kowa ya rena ta tako ashe ya san maɗayin iska. Ku ke kula da miji tabbas kuna da aji. Da na buga ku yi ta ku in ƙara sai tun gangata. Ku daura zani mata kai rawar ku ta sha kallo. Dagash